audioJungle. Mutum kuma in je kasuwa ba in zai sayo ba ya duba ba ya zaɓi mai kyau. Ko sai Allah. To an gaya maka shago ne? Ba ta ka sha aka shiga ka zazzaba? Mu ba a kasuwa muke ba. Turu da kuɗin shi alkaki na ƙasan kwano dole in lalleka in dudduba saboda kan zaɓen tumun dare. Saboda ko kasuwa ka je in zaka sai abu ya kamata ka zaɓi wanda ya ma a ranka ka je daga baya ka zo kana da ka sani. Zan zo zan aure kuma ba zan nemi matan da zan zo daga baya zan aure matan da daga baya ne zan zo ina kuka. Ina kallanta ina ji kamar da a ce na je na sai makani ne a gona don haka yanzu ke na kamar ni da ke za mu fada ci. Ni? Da ya ci amma dai ka san cewa mu ba ku bane balle kai tunanin cewa ko? Amma da ku ba mata aure bane ko? Ha? Dan ba mata aure ba kawai daga ganin mu akan hanya sai ka zo ka ce. To dole duk da na gan ku a hanya he na zaba. Zan zo ne da kuɗi na in yi auren gararan ban iska. Na ji na yarda kana so amma fa da sharadi. Ni ba abin da ma ba zan iya yi a kanki ba, ha ba. Ni kuma na riga na kanmu fa, wallahi na riga na kanmu, na riƙo gam ni a kanki yanzu kina ganin akwai abin da zai tsare min gaba ne? Akwai wasu mutane kullum in zan wuce suna addaba na. Ina so ka je wurin. Ko marin sa kai, ko dukan sa kai, ni dai ba ruwa na har in ka san cewa kana so na ba. In fa za kuma ka iya soyayya da ni. In ko ba za ka iya ba shikenan. In dai gaya masu dai su rabu da ke in masu wonin yanzu zan masu faɗa masu wonin a kanki su rabu da fita harkanki amma in na ƙara ganin su kai daidai da tari wani ya ƙara maki na ci mai mutunci ni da ke ganin nan tsohon ɗan daba ne ni ma nan da ke gani na nan zan iya maganin kowa a garin nan. Shi yasa nake son ka isa wuri ka je kana dawowa zan yi ayya Allah. Ya ne oga mi ko min kilan nan mana. Kai yi za ka ce mi koma kila dan fatab koma sara daga saman nan ba kana san bata fashe mun bane fa. Shikenan. Baba salamu alaikum. Wurin kan zo fa. Ka zo kai wani baza kannuka anan ya kace wani kauran gaske. Namiji daji aka sani ka shiga daji ka yi nuna bajintin ka amma ba wai mata su wuce a kullun garin ga kare su ba. Duk abin da kake ya kare akan mace. To na zo amma wani ya kamata ka daina. Saboda ni kai na fa bana ji fa. Ka zo ka tara kannuka kuma duk abin da kake ya kare akan mace kullun ya ka tara budurwa in za ta wuce nan. Ka je daji ka nuna musu. Kamata bi dajin sambusa amma kawai ka zo kawai iya ne ko ka faka kannuka anan. Ku na sama kuna ji ko wannan aikin ku ne ba sai na ce komi ba. Ga yanzu ka bannin ci da tsita kan nan mana oga. A sa mai wawa ne. Ga raba kowa ya samu kawai. Kai ku me kuke jira da shi tun ɗazu ba ku sassara min shi anan bakan duka sun cinye naman shi. In ba za ku sara shi ba ni sai na sassara ku wallahi.